Shin ko ka taɓa mamakin mene yake sa wayarka ta yi rotation wato ta juya? Maybe kana kallon bidiyo ne ko kuma kana game ko kana gudu ne. Da kanta take juyawa idan kai ma ka juya ta. Amma me yake sawa take gane ka juya ta? A cikin wannan wayar taka akwai wani ɗan mitsitsin abu, amma yana da matukar muhimmanci mai suna accelerometer. Ɗan ƙarami ne a ciki wanda a koda yaushe yana sauraron motsin da kake a wayarka. Yana auna nisan da ke tsakanin wayarka da ƙasa ta hanyar wani abu mai suna gravity. Accelerometer tana gane sama da ƙasa da gefe da kake motsawa a koda yaushe. Amma yawancin sababbin wayoyi na zamani suna zuwa da ƙarin abin da ya fi accelerometer. Sun hada da gyroscope da magnetometer. Wayarka tana magana da accelerometer, gyroscope da magnetometer a cikin ƙasa da sakonni, wato kamar ƙiftawar ido, har ta gane kayi motsi ko ka juya wayarka.